Ahmad. Na'am? Wai ka ji Hajiya ta ji daɗi dawon Fatima. Wallahi kai ai mun na take tai ta sai mata abubuwa da dama lokacin a London. Sai in Fatima ta dawo za ta yi kaza za ta yi kaza za ta yi kaza. Za ta yi kaza za ta yi kaza za ta yi kaza. Ashe kai ma ka gani kuma ka ji. Wannan sallah ai ina ga ba a Saudiya za ta yi ta Fatima. A gina za ta yi ta ne? A nan gida za ta yi. Allah ya gwada mana lokacin. Ashe ɗan rayuwa. Hanya ta lalace hanya ba hanya. Dan Allah dan tsaya na ga abu dan Allah. Wai, aina. Let's go!